wallafa ne, ka bani dama in yi yabo abun ma'aiki almadani, almustapha khairun nasi, wannan da ka ba ƙur'ani, mai kausara manzan Allah, habibuna jaddul hasani, roƙo nake sarki Allah, ka haskaka ni ka yarda da ni, salati Allah ninka ga sayyadina Mahmudi wa alihi da sahabbansa, asa su masu yawan zuri, salati Allah ninka da sayyadina Mahmudi wa alihi da sahabbansa, asa su masu yawan zuri, da auliya sarki Allah sun ba da ran su har jasadi, kamar su shehu tijjani da jiyali albagadadi, Allah da shehu barhamu da shehu usman mujaddidi, sun yi riko da abu zahara ɗan amina masoyina, abin yabo manzan Allah, almustapha mai cetona, ya shugaban bayan Allah, ni kaina ba kyautar raina, yarda da ni manzan Allah, gani gaban kana tsuguna, sallama rahamar bayi, almustapha mai kyan jasadi, sallama inuwar bayi, abin fakewa Mahmudi, sallama ƙofar tsira, ya mai rabawa ba adadi, sallama abban zahara, abin yabo ya zale judi, sallama mafakar bayi, almustapha sarkin zuri, sallama mai shafaki, ya mai madina adin fari, sallama ta a gare ka, almustapha sayyidul bashari, sallama ta a gare ka, mai kausara almudahari, sallama ta a gare ka, ya ɗaha yasin mudassiri, sallama rahamar bayi, mai ba musulmi da kafiri, sallama gaibun gaibi, mai sanin sirrin swadari, sallama saƙon Allah, ka iso ƙauye da gari, sallama faharin Allah, shila yake kai ne wutiri, sallama inuwar Allah, kai ke da tuta ran hashari, sallama gunka habibi, mai umar da abubakari, sallama mai usmanu, mai ali zaki haidari, sallama abdulzati, mai yawan sallah da zikiri, sallama sirrin Allah,
sai a zahiri. Sallama shaidar Allah ya faɗa kai ne nagari. Ka fi kowa gun Allah gashi baka alfahari. Shugaban 'ya'yan Adam in ji annabi ba fari. Shafi'un ne mushaffa'un ya faɗa ba alfahari. Tausayinka abun bayi wa uwa ta yi wa jinjiri. Ni ma'aiki ɗai na sani shi nake yi wa madai. Na ji shaka Ibrahimu baba Inyas alkaulai. Rantsuwa yayi da Allah babu hazzul gairi. Kan wani manzan Allah babu shi fi sadri. Ko da ƙwayar azzarra babu shi fi kalbi. Ni wani manzan Allah ban sani ba in ji kaulai. To anan zan dasa aya amma cikin wannan shi'iri. Ɗan sharifi Rabi'u ne baba mai hali nagari. Rabbu Allah ka ji kansa haske ka kai a cikin kabari. Dan isar manzan Allah al-Mustafa sayyidil bashari. 090 61 32 98 45 Tun Sharif Radio Baba Adalla Mahamudu Gwani Mustafa shugabana.